Assalamu alaikum jama'a, sunana Amal Umar. Sannan a cikin wannan film din mai suna Sarki Goma, Zamani Goma, na fito a matsayin Atika. Atika dai karakta ne na 'yan mata, macen 'yar ƙarya. Duk da dai muna da wadata a gidanmu, amma dai still wannan abin bai ishe ni ba. Ina rayuwa da 'yan mata wanda su komai nasu suna son shi hai-hai dai, irin 'yan ƙarya. A riƙe babban waya, a ja babban mota, a yi cilin samari 'yan ƙarya. Kawai dai irin rayuwar da yanzu ake living. Gaskiya ina son yin film ɗin nan sosai, saboda tun lokacin ma da na karanta script ɗin kafin a zo aikin, film ɗin ya shiga raina, saboda na matsu ma a yi film ɗin, saboda kalan labarin. Mutane gaskiya za su ji daɗin labari, saboda ba labari ba ne wanda aka saba yin shi, normal labari irin na films ɗinmu. Wannan ya zo ne da abu daban, kuma sannan abin da muke fama da shi a cikin al'umma. Yanzu ma na fara da kai ka shaida.